Shi dai doki wani dabba ne na alfarma wanda ya samu asali tun zamanin mutanen farko, kuma ake amfani da shi ta ɓangarori da daman gaske. Tarihi ya nuna idan doki ya gawurta, ƙarfinsa yakan kai ƙarfin lafiyayyun mazaje kimanin 40. A can baya, an yi amfani da wannan halitta wurin yaƙe-yaƙe da kuma harkar sufuri da ɗaukar kaya, musamman a wurin kasuwanci. A wannan zamani, muhimmancin doki ya canza salo ne a inda ya karkata ga tseren dawaki, ƙwallon doki, hawan sallah, hawan angunci, kai har ma da na shaƙatawa wanda ake wa laƙabi da kilisa. Idan an yi dubi ta wani ɓangaren za a ga cewa yaran yau waɗanda ba su da gwanancewa wurin sarrafa wannan halitta wato doki na ganganci da su wurin kilisa wanda kan haifar da haɗarin gaske ko ma rasa rai ga baki ɗaya. To amma a gargajiyarmu ta yau wasu irin matakai ne akan bi wurin shirin hawan doki musamman a al'adance? Da farko dai mahayin doki kan shirya kawunansu a inda suke farawa tun daga rawani har izuwa kayan da suke sawa na kwalliya. Misali kamar a hawan sallah, angunci ko naɗin sarauta. Salon rawanin da akan naɗa kala-kala ne, amma mafiya yawancin masu rufa ma hakimi ko ango baya sun fi naɗa rawani ɗan kura. Shi kanshi shirin doki abin a kalla ne, domin akan ƙawata shi da kayan kwalliya. A bayansa akan shimfiɗa masa mashimfiɗi kafin siddi, sai kuma a bi su da hunhuna domin samar da taushe, sannan daga baya kuma a shimfiɗa jalalai ƙawatattu a kan siddi. Baya ga waɗannan akwai ‘yan kai wanda aka fi sani da ‘yan sumaila masu ɗaukan hankali da ban sha'awa. Akwai ‘yan wuya da ‘yan gaba, kai har da ‘yan baya waɗanda akan ƙawata doki kuma sukan zo cikin nau'o'i daban-daban masu ban sha'awa. Doki da kwalliya baya cika ba tare da mahayinsa ba, a inda shi ma yakan hau dokin cikin isa da ƙasaita, ga baza, ga ɗammara da sandan iko, wanda yakan taimaka wajen safarta dokin. Wani abin sha'awa shi ne yadda sukan safarta dokin kuma ya bi umarninsu ba tare da ko bulala ba, tun ba in sun jero rakiyar hakimi zuwa fada ko gida ba. Makaɗa na dukan ganga cikin lugude, jin daɗi da annashuwa. Shi dai doki za a iya siffanta shi da dabban alfarma, don kuwa ba kasafai za ka samu gawurtaccen danda a gidan talaka ba, kuma dabba ne da ke da daraja don ko yana samun kula in an kwatanta shi da sauran dabbobi kamar su jakuna, shanaye, kai ta wani ɓangaren har da raƙumi, musamman a nan arewacin tarayyar Najeriya.